tafsirina ba zai haɗa maganar annabi da ta wani ba. Ita kaɗai ce ba wata, kawai wannan wani surutu ne da wani ya yi gashi don a san gashi wannan surutun nawa ne, amma ai lamba ɗaya biyu uku ba wannan ɗan wanda zan ma annabi lamba mai lamba Allah bai masa ba, bai da ita ba zan masa ba. Tafsiri na inda kuka ga lamba sai dai a matsayin isti'ara, sadda babu lambar annabi, inda lamba daga annabi an gama. Inda wani zai biyo ba zai dai daɗa fito da maganar ba ya faɗi tasa a gefenta ba. Wali ya kun ma ya kunu lastu ubali huztu bil aishi aubi mautin wa shiki. Akan haka abin duk da zai saman ya faru, sawa'un mutuwa ko rayuwa. Yawwa, amma in annabi ya faɗa an gama magana.